بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Da farko dai sunana Awwal Abdulkarim mazauni a wannan jiha ta Cross River. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan daga kafa da muka samu daga gwamnatin wannan jiha ƙarƙashin wato gwamna mai ci wato Senator Ben Ayade na ba da dama ga ainihin dukkanin wato wuraren ibada su ci gaba da gabatar da ibadunsu. Wannan wato al'amari ne wanda duk wani musulmi ba ma na jihar Cross River ba, na ainihin duniya gabaki daya zai yi farin ciki da wannan, wanda kafin haka muna cikin kunci da ainihin rashin jin daɗi, musamman abin ya zo mana a daidai wata mai alfarma, watan Ramadana. Babu damar gabatar da salloli na tarawihi da kuma wato sauraron tafsirai ko zuwa guraren tafsirai. Gaskiya ba karamar asara muka yi ba, saboda haka muna farin ciki da ainihin wannan daga kafa da muka samu. Sassauto ta hakan ai da jama'a ba su yi korafi da yawa. Mun ji daɗi kwarai da gaske da wannan abu da gwamnati. Amma duk gwamnatin ta ce za rika amfani da amawali, watan takunkumin rufe fuska da wanke hannaye. Kuna ga kuma mu za ku yadda ku rika yin haka? Wannan babu wani abu. In Allah da muna tunanin gaba ma za a cire shi. Yayi ba wani abu bane wannan. Kamar me shawara ka ga al'ummar musulmi kuma ga gwamnatin Cross River? Shawara ta ga al'ummar musulmi abu doka. In aka bi doka komai zai daidaita da izinin Allah. Ita kuma gwamnatin Cross River muna mata addu'a Allah ya ƙara kare mana, Allah ya ƙara mata cin nasara, Allah ya sa Allah ya tabbatar mana da wannan cikin wannan wata mai albarka. Gwamnan ka san mutum ne mai son musulmai, gaskiya bisa ya ce mana dai muna iya sallan juma'a mu, in fa ya ba mu ma oda ma cewa mu buɗe masallatan mu duka, buɗe a ci gaba da addini, amma bai son wannan cunkoson nan. Masallaci ta riga ta cika, to bai so a cika masallaci sosai sosai, mu riga ba da ɗan rata dai tsakanin sahu da sahu. To kuma bayan haka kuma ya ce mana wajibi ne mu samu ruwa abokitai mu ajiye na tsaftace hannu, wanke hannu da kuma abin rufe hancin nan. Ya ce dole ne, kuma za mu tura taxi, ya bani izinin cewa an kafa taxi su ringa zaga masallatai. Duk wanda bai amfani da mask ba a kama shi. Amma kuma ya ba mu izinin cewa mu ci gaba da sallolin, komai namu ya ba mu yi wa mulan. Wata in mun fahimce gaba ɗaya ma duk ya ba mu. Idan mun fahimce ka za a dawo da kiran sallah kenan da sallar juma'a da sauran. Kwarai da gaske. Ya ba mu izini, ya ce mu ci gaba da addini. Haka ma kiristoci shi ma ya ce su fara addini, fara sallolin, amma sai dai cunkoso ne bai su.